tsira da amincin Allah ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ku san Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ganin ku a cikin dukkan abin da kuke yi ko a sirrance ko kuma a bayyane. Ku ji tsoron Allah domin tsoron Allah shine mafi darajan abin da mutum zai sirranta a cikin zuciyarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa attaqwa ha huna yushiru ila sadrihi salasa marrat. Yana cewa tsoron Allah anan yake yana nuna kirjinsa. Babu abin da zaka boye a cikin zuciyarka mafi daraja sama da tsoron Allah, kuma tsoron Allah shine mafi tsadan abin da zaka bayyana. Kai fiyayyen tufafi shine tsoron Allah. Ubangiji ta'ala ya ce ya ku waɗanda kai imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, kada ku kuskura ku mutu face kuna musulmi. Allah ta'ala ce wa libasu taqwa zalika khair, wato tufafi na tsoron Allah shi yafi alkhairi. Ka sa rigan tsoron Allah, duk inda aka ganka a gabawan Allah mutumin kirki, maganganunka na tsoron Allah, ayyukanka dukkaninsu na tsoron Allah, to shine ka sa tufafin tsoron Allah, shi yafi akan ka sa riga babu tsoron Allah. Wani malami yace idan mutum bai sa tufafin tsoron Allah ba, to kamar yana tafiya ne tsirara. Imaninka sai ka haɗa shi da tsoron Allah, nan ne ka samu rufin asiri. In ba haka ba kuma tsirara kake tafiya, mutane suna maka ganin ganga ba rufi ne ko da ka sa tufafi a jikinka. Ya ku bayin Allah muminai, haƙiƙanin rayuwa ita ce rayuwar zuciya. Idan zuciyar mutum bata cika da imani ba, bata cika da tsoron Allah ba, wannan macacciyar zuciya ce. Mumini yana rayuwa ne da imani kamar yadda kafiri yake rayuwa da bijirewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Babu rayuwa mai daɗi sai idan tana tare da imani. Mumini bawan Allah na gari shine wanda yake jin daɗin rayuwa. Akwai wata walwala da yake ji a cikin zuciyarsa, wata aljanna da Ubangiji ta'ala ya sa masa a cikin zuciyarsa yake walwala a cikinta, wanda sarakuna ko shugabanni ko masu kuɗi ba su da irin wannan. A cikin zuciyarsa akwai inshirahi, akwai yalwa da walwala, babu kunci saboda tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da ya tusa a cikin zuciyar. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita a cikin dukkan kuncin da ya shiga, kuma zai azurta shi ta inda baya tammani. Amma kafiri ya bijire wa Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce amwatum ghairu ahya. Su kafurai matattu ne ba rayayyu bane. So da haka in babu imani, babu tsoron Allah, babu rayuwa, mutum kaman macece ne, ba zai zama yana raye ba matukar babu imani a tare da shi. Rayuwar mutum ba ta kasance ba face imaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Bawa idan ya bijire wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya shagala da sabon Allah, dukkan kwanakin rayuwansa sai su tozarta gaba ɗaya, sai ya zamana ya yi asaran kwanakinsa, mafi tsadan abubuwa a wurinsa. Duk wani abu da kai asaransa, ila zai iya dawowa, za ka iya samun maimakonsa, amma kuma lokacinka in ya tafi ba za ka samu ainihin wato mamayinsa ba, sai dai ka cinye kuma lokacinka wanda yake wato na gaba. Inna la nafrahu bil ayyami naqra'uha wa kulli yawmin madana qasun min al umri. Mu muna ta farin ciki, kwanaki suna tafiya, amma mu sani kuma kowace rana ta tafi raguwa ne a rayuwarka. Daqqatu qalbil mar'i qa'ilatun lahu innal hayata daqa'iqun wa sawani. Bugawan da zuciyarka take yi tana gaya maka rayuwar duniya mintuna ne da second, wato fat. Akwai adadin iya numfashinka da bugawan zuciyar, in ya kare shi kenan zaka tafi lahira. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gyara halayenmu, mu yi imani da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kada mu tafiyar da rayuwarmu kawai. Sannan idan mutum ya tafiyar da rayuwarsa a banza, zai samu mummunan sakamako ranar alkiyama da sababin wannan, a ranar da zai ce ya laitani qaddamtu li hayati. Ina ma a ce na yi wani abu na rayuwata, ina ma na gina lahirata a duniya, ina ma a duniya da'a wa Allah subhanahu wata'ala ne ta yi da ibada. Ranar da zaka faɗi haka, to zaka samu mummunan sakamako na ɓata lokacinka da kai. So da haka lokutanka suna da tsada, ka ji tsoron Allah, ka cinye su wajen da'a wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ta'ala ya ce, wa man arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira? Qala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Dukkan wanda ya bijirewa ambaton Allah subhanahu wa ta'ala,
ya bijire bai da imani ko babu tsoron Allah a tare da shi, baya iya tina wannan abu Allah yana son sa yayi shi ko wannan abu Allah baya son sa ya bari, ya bijire wa alqur'ani baya aiki da alqur'ani, ubangiji subhanahu wataala yace za mu tashe shi ranan alkiyama yana makaho baya gani, sai yace ya Allah yaya aka tashe ni ina makaho alhalin a duniya kuma ina gani ido na kirikiri, sai ubangiji ta'ala yace haka nan muka zo maka da ayoyinmu sai ka mance da su, to kai ma yau za a mance da kai. to da haka idan ko da idon ka biyu a nan duniya, idan baka ji tsoron Allah ba, baka yi aiki da alkur'ani ba, to za ka tashi ranar alkiyama kana makaho. to ranar alkiyama ko idon ka biyu kake tafiya akwai tashin hankali a cikinsa, ballantana a ce kana makaho baka san inda za ka taka ba. dukkan raɗaɗi da azaba dukkaninsa ya tattara ga wanda ya fusatar da ubangiji subhanahu wata'ala, majibincin al'amuransa, ya je ya dauɗaɗa ransa da zunubai da wasu laifuffuka, ya sa zuciyansa ta yi tsatsa, to wannan babu mai samun azaba a wurin ubangiji subhanahu wata'ala kamar wannan kuma sabon Allah ne yake jawo shi. sannan ya tabbata a hadisi idan mutum ya yi laifi sai bai tuba ba, wani ɗigo baƙi zai ɗigu a cikin zuciyarsa, idan ya tuba za a shafe wannan ɗigon, idan ya ƙara wani laifin bai tuba sai wani ɗigon ya ɗigu baƙi, in ya ƙara wani laifi bai tuba wani ɗigon ya ɗigu, to a nan ne zuciya take yin tsatsa. idan zuciya ta yi tsatsa sai ta ƙeƙashe ta bushe, ya zama alkhairi baya shiganta, ba abin da take so sai shari, to wannan shine wanda yayi asaran duniya da lahira. saboda haka a ji tsoron Allah, a tsarkake rai. mai arziki kuwa shine wanda ya tsaya da umarnin ubangiji subhanahu wata'ala, ya gyara zuciyansa, ya gyara sirrinsa da bayyanensa. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace a cikin jikin mutum akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan jikin mutum ya gyaru, in kuma ta ɓaci to dukkan jikin mutum ya ɓaci gaba ɗaya. yace ala wahiyal qalbu, ita ce zuciya. babu abin da yake da muhimmanci a gare ka kamar gyaran zuciyanka, ka zama mai imani, ka zama mai tsoron Allah, ka zama mai son bayin Allah na gari, ka zama mai son addini, mai so wa al'umma alkhairi, ka cire hasada, ka cire kofe da gillu da jin haushin mutane da neman bala'i wa mutane da dukkan wani sharri a cikin zuciyarka. idan kai haka to sauran jikinka gaba ɗaya zai gyaru. ubangiji subhanahu wata'ala ya ce dukkan wanda ya ji tsoron ran da zai tsaya a gaban ubangiji subhanahu wata'ala ranar alkiyama, sannan ya hana ransa daga son zuciyarsa, ubangiji ta'ala ce aljanna ita ce makomarsa. a sai dole sai ka ji tsoron Allah, ka bi umarnin Allah subhanahu wata'ala, ka hannu daga dukkan abun da Allah ya hana, sannan ka saba wa son ranka, nan ne za ka zama bawan Allah mutumin kirki, aljanna ta zama ita ce makomarka. amma matukar kana bin son zuciyarka, abun da ranka yake so shi kake yi, to wannan ka kama hanyar wutar jahannama ne. inna nafsa la ammaratun bisu, rai yana umurtan mutum da munanan ayyuka, amma idan ka dage ka yaƙi ran naka, to zai zama rai ne wanda yake nitsuwa wajen da'a wa Allah subhanahu wataala. shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace al-mujahidu man jahada nafsahu, mai jihadi shine wanda ya yaƙi ransa, ya tursasa wa ran wajen yi wa Allah ta'ala da'a, sannan ya hana ransa wajen saba wa Allah. wannan shine babban mai jihadi, ya fi wanda ya je yaƙi kafirai. idan ka gyara zuciyanka sai zuciyanka ta zama mai kyau. idan ka fara gyaran, ka fara yin nisa, sai ka samu annafsul lawwama wala uqsimu bin nafsil lawwama, wato zuciyan da in kai laifi sai ta zarge ka, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, sai ka tuba, kai nadama, ka koma zuwa ga Allah ta'ala, ka kiyaye na gaba. in ka ci gaba da yaƙar ranka, kana ta iya ƙoƙarinka ka gyara ranka, zaka zo ka samu annafsul mutma'inna. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. so da ka samu rai mai nitsuwa wajen da'a wa Allah subhanahu wataala, ran da Allah ta'ala zai ce ki shiga cikin bayina na gari, ki shiga aljannata. sai zama ba abun da yake maka daɗi a duniya kamar da'a wa Allah subhanahu wataala, ba abun da yake baka haushi a duniya kamar saba wa Allah subhanahu wataala. shikenan ka zama bawan Allah, ka zama mutumin kirki. a lokacin da kake da'a, a nan ne ka fi farin ciki. a lokacin da kuma ka hango sabon Allah ko kake cikinsa, sai bakin ciki ya lullube ka, to ka zama mumini kenan, kamar yadda ya zo a hadisi, idza asarraka hasanatuka wa sa'atka sayyi'atuka fa anta mu'min. idan munanan ayyuka, kyawun ayyukanka suka faranta maka rai, munanan ayyukanka kuma suka bata maka rai, to kai ne mu'mini. manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ju'ila al-qurratu aini fi salah,
ku sanya mini an sanya mini farin ciki na in ga ina cikin sallah shi yasa ke cewa Bilal arihna biha ya Bilal ta da sallah mu shiga hutu kenan hutunsa shine zama yana cikin ibada shi yasa idza hazabahu amrun fazi'a ila salah idan wani al'amari ya sha masa kai kan sai kulle sai ya zabura ya kama sallah sai ya samu waraka to sallah ta zama a wurinka abun walwala ne dukkan da'a wa Allah subhanahu wataala ya zama yana da daɗi a wurinka ya zama jini da tsoka a wajenka sabon Allah kuma gudunsa kake yi haushinsa kake ji baka son ku haɗu to kai ne bawan Allah mutumin kirki wanda ubangiji subhanahu wataala yace sakamakon ka aljanna ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace Allah ta'ala baya duba suran mutum yanayin kyan jikinka ko adonka baya duba zahirin aikinka sai dai yana duba zukatanku ne Allah ta'ala yana duba zuciyarka mai kyau ne ko marar kyau in ta gyaru sauran ayyukan sai su yi kyau in ko bata gyaru ba sauran ayyukan ba za su samu shiga ba ya ku musulmi hakika sabon Allah da zunubai hadari ne akan jikkuna da zukatan mutane idan mutum mai sabon Allah ne zuciyarsa da ta lalace har tasirin abun ya bayyana masa a jikinsa ta yanda idan ka haɗu da shi a hanya ba za ka ɗauke shi da mutunci ba ka ga walaƙancaccen mutum kana kallon sa da ka kau da kai wannan ba mutumin kirki bane mutumin banza ne to sabon Allah ne yake bayyana a fiskansa amma idan yana tsoron Allah subhanahu wa ta'ala yana bautan Allah a sirrance to ko baka gani ba in ka da shi zaka dauke shi bawan Allah mutumin kirki ba sai ya zo ya bayyana ba mutumin da yake qiyamul layli cikin dare ba wanda ya sani sai ubangiji subhanahu wa ta'ala in ya waye gari sai ga yana cikin farin ciki yana cikin walwala sai ga yana cikin izza sai ga mutane suna karrama shi suna ainihin girmama shi suna ganin mutuncinsa saboda ya kiyaye dokokin ubangiji ta'ala amma idan mutum ya zamana yana saba wa Allah subhanahu wataala ko da a sirrance yake yi to abun sai ya bayyana a jikinsa a fiskansa sai kaga mutane suna ta walakanta ka sai kaga baka da kima a cikin jama'a sai ka rasa menene saba wa Allah ta'ala kake yi inda kana girmama Allah subhanahu wataala Allah yana son ka ubangiji subhanahu wataala zai kare ka makarimul akhlaqi taqimi min masari'is su'i in ka kyautata dabi'unka ka kyautata halayenka ka ji tsoron Allah to Allah subhanahu wataala zai kare ka ya baka izza saboda haka mu ji tsoron Allah bayin Allah wa tasirin sabon Allah yana bayyana a garuruwa da a cikin jama'a kaga barna a cikin gari ya lalace bala'i na sauka mutane sun rude ba su san ma ina suka fuskanta ba rayuwarsu ba ta da kyau ba su da alƙibla suna cikin hayaniya da rudu duk sabon Allah da ake a cikin su shi ya ja musu wannan ubangiji subhanahu wataala yana cewa zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un wato barna ta bayyana masifa da bala'i a sarari da kogi saboda sabon Allah da mutane suke yi kuma ya jarrabe su da waɗannan masifun don ya ɗanɗana musu wani ɗan shashi na sakamakon munanan ayyukan da suke yi domin su koma zuwa ga Allah subhanahu wataala Allah yana jarraban mu da bala'i kala-kala saboda sabon Allah da ake yi kuma a hakan ma ba duka sakamakon aka turo mana ba saboda haka sabon Allah yana janyo dukkan wani sharri da dukkan wani bala'i sabon Allah da shine ni'imomi suke gushewa azaba ta sauka da sawabinsa ne ake samun wato jarrabawa da fitintinu su zo su taru su yi wa mutane yawa mutane su rasa inda za su shiga gabar bala'i yamma bala'i kudu da arewa sama da ƙasa masifa me yasa saboda sabon Allah da ake yi a wannan wajen sai ya zama da suna cikin walwala da ni'ima yanzu ubangiji subhanahu wataala ya karbi kayansa saboda su ma sun canja inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah baya canja wa mutane har sai sun canja da kansu idan kun bi Allah za ku samu nutsuwa da kwanciyar hankali in kuka saba wa Allah za ku shiga cikin tashin hankali duk dukkan daukaka tana cikin da'a wa Allah subhanahu wataala Allah ta'ala ya ce man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a duk wanda yake son daukaka to ya neme ta a wajen Allah ta'ala domin daukaka gaba ɗayanta tana wurin Allah ne in ka ce a'a zaka neme ta wurin mutane zaka yi mutane abin da suke so don ka samu daukaka a wurin su to kayi kuskure baka san inda ake neman daukaka ba daukaka shine ka bautawa Allah ta'ala ka ji tsoron sa sai Allah ta'ala ya baka daukaka shi yasa sai na Umar yake cewa nanu qaumun a'azzana Allahu bil Islam wa mahma ibtaghaina al-izza bi ghayrihi adallana Allah mu mutane da Allah ya daukaka mu da addinin musulunci idan muka nemi wata daukaka ba ta hanyar addinin musulunci ba ubangiji subhanahu wataala sai ya kaskantar da mu wannan shine halin da ake ciki a yanzu koyi da turawa koyi da kafurai yahudu da nasara an bar addini sai Allah ta'ala ya kaskantar da mu sai zama a duniya ba mu ne masu fada aji ba wasu ƙasashe ne na arna su ne suke juya duniyar yadda suke so su rikita ta
in sun ga dama su rikita nan, in sun ga dama su sauƙaƙe wannan, su ne suke jujjuya ta yadda suka ga dama. Amma mu ƙasashen musulmi ciko ne kawai muke a majalisar ɗinkin duniya. Wa yuqda al-amru hina taghibu taymun wa la yusadanuna wa hum shuhudu. In suna nan za a zartar, in ba sa nan ma za a zartar. Saboda haka ba mu da wani tasiri, amma da za mu koma irin yadda sahabbai suka rayu, irin yadda bayin Allah magabata suka rayu, da mun dawo da izzan mu da ɗaukakan mu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗaukaka musulmi matuƙan sun riƙe addininsu, rayuka suna ɗaukaka, mutum suna girma da ɗa'a wa Allah subhanahu wata'ala, sannan mutum yana ƙasƙanta da saɓa wa Allah, mai sabon Allah ƙasƙantacce ne, abun walaƙantarwa, ko da ko a zahiri kaga yana nuna izza da jiji da kai, yana nuna isa, to ka sani kuma shi walaƙantacce ne, bai da kima a wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah ta'ala yana cewa dukkan waɗanda suka bauɗe wa Allah, suka bauɗe wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ula'ika fil azallin, waɗannan suna cikin kaskanci. Ubangiji subhanahu wata'ala zai kaskantar da su da sababin saba masa da suke yi. Hakika zunubai wasu cututtuka ne, idan suka yadu suna kashe al'umma, kuma suna nuna cewa halakar al'umman ta zo. Duk inda ake sabon Allah ya kanta, to alaman karewan wannan al'umman ne. Yanzu idan ka ɗauki zina, da ba a san wasu cututtuka ba sai da sababin zina, da ta yawo Allah ya bullo da cututtuka sai kaga mutane suna ta mutuwa da sababin wannan. Duk wani sabon Allah sababi ne na bala'i, kuma kar kai tamanin idan masifan ta sauka wai wanda ya sabi Allah shi kaɗai ne za ta sauka masa, za ta iya game kowa da kowa, ta ummu saliha wa saliha, mutumin kirki da mutumin banza zai iya fadawa cikin wannan bala'in. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ku ji tsoron fitina in ta faru ba za ta samu waɗanda suka jawo ta su kaɗai ba, kowa da kowa zai shiga cikin wato ainihin bala'i da masifa. Saboda haka a guji dukkan wasu abubuwa na sabon Allah. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya dade shi, yace idza zahara zina war riba fi qaryatin azina Allahu bi halakiha. Idan zina da riba suka bayyana a cikin alƙarya sai Allah ya izini a halakar da alƙarya. Ana zinace, ana cin riba, sabon Allah ya yawa, to wannan alƙaryan ba za ta kai labari ba. Ko da ba a halaka ta a zahiri ba, zukatan mutanen wannan alƙaryan da su halaka. Zai zama ba su da rayuwa mai daɗi, ba su da walwala, ba su da zuciya mai albarka. Allah ta'ala zai halakar da ma'anawiya ta rayuwarsu gaba ɗaya, ko da ko a zahiri kaga wato ainihin suna walwalawa. Sabon Allah sababi ne na gushewan dukkan wani zaman lafiya da nitsuwa daga ɗaiɗaikun mutane da kuma jama'a. So da haka ba a samun zaman lafiya matikar ana sabawa Allah subhanahu wataala, ba a samun kwanciyar hankali matikar ana sabawa Allah subhanahu wataala. Dukkan tashin hankalin da muke gani sabon Allah mu ne ya jawo mana. Ubangiji ta'ala ya jarrabe mu domin mu koma zuwa gare shi. Saboda haka baka samun nitsuwa a rayuwarka matikar baka bi Allah ba subhanahu wataala. Jama'a ba za su samu kwanciyar hankali ba sai suna kan da'a wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wata masifa ko wani sharri ko wani cuta a nan duniya face sababinsa ya zama zunubai ne da sabon Allah. Allah ta'ala ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Duk wata musiba da ta same ku to ku sani ta same ku ne da sababin munanan ayyukan da kuke yi a bayan ƙasa, kuma a hakan ma Allah yana yafi mafi yawa. Inda zai kama ku da dukkan zunuban ku gaba ɗaya, da ba wanda za a bari a bayan ƙasar nan, da duniyan ta lalace ta kife gaba ɗaya. Ya ku bayin Allah, ya ku ƴan uwa masu imani, wasu mutane sun rudu da cewa shi zunubi ko kayi shi ma babu wani abun da zai faru da kai, saboda suna ganin ba sa ganin tasirinsa a yanzu. Sun manta cewa Ubangiji ta'ala yakan jinkirta sakamakon har sai ka manta, daga baya sai zo ya kama ka da wannan laifin, kai ka manta ma kayi wannan laifin. Allah ta'ala zai barka kai ta sabon Allah bai kama ka a lokacin ba, sai ka rudu da wannan, sai can daga baya zo ya ɗanɗana maka kuɗanka, kai ka manta ma kayi wannan laifin. To Ubangiji ta'ala ba a yi masa haka, shi yasa Allah ta'ala yake cewa man ya'mal su'an yujza bihi. Duk wanda ya aikata mummunan aiki za a saka masa da mummunan sakamako, kuma ba zai samu wani wanda zai jibinci al'amuransa ko ya taimake shi ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ta'ala ya la'anci Iblis, ya saukar da shi daga wani matsayi mai girma saboda sujjada guda ɗaya da ya bari bai yi ba da Allah ta'ala ya umarce shi. Ubangiji ta'ala ya umarci mala'iku su yi wa annabi Adamu sujjada, yace shedan ma yi wa annabi Adamu sujjada. Mala'iku suka samu ɗaukaka a wajen Allah ta'ala, amma shedan da ya kin wannan sujjada ya girman kai, sai Allah ta'ala ya halakar da shi, ya tsine masa, ya nisanta shi daga rahamarsa.
sujjada kwaya ɗaya aka ce ya ƙi yayi. Yanzu kuma muna da matasan da ba sa sallah kuma suna amsa sunan musulunci, sujjada nawa suka bari ba adadi. Shedan ya zama shedan da sobin barin sujjada ɗaya, kai kuma ka bar sujjada ta fi 100. Ya kake son ka zama? Kai ka fi ma shedan kenan. Da haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala. Sannan kuma ubangiji ta'ala ya fidda annabi Adamu daga aljanna da sababin wani abu da ya ci wanda aka ce kar ya ci. A cikin aljanna kowane dan itace ya ci, amma banda wannan itaciyan da shedan ya ruɗe shi ya ci, sai aka ce to ya fito daga aljanna. Shikenan ya dawo duniya. To kai kuma yanzu haramun nawa kake aikatawa kuma kana son ka shiga aljanna? Dan itace kwaya ɗaya karkaci ya ci, aka fidda shi daga aljanna. Kai kuma ƴaƴan itatuwa nawa kake ci? Kuɗi na haramun nawa kake ci? Sabon Allah nawa kake yi? Kai kuma kana son ka koma aljannan da aka fidda wani saboda laifi guda ɗaya da yayi. Da haka sai mu koma mu ji tsoron Allah, mu duba ainihin laifuffukan mu. Sannan wata mata ta shiga wuta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dangane da wata kyanwa da ta tsare ta. Da ta tsare ta sai ta ita ba ta abinci, kuma bata bar ta je ta ci ƙwarin ƙasa ba har wannan kyanwan ta mutu, da sababin wannan ta shiga wutar jahannama. Ka duba dabba aka zalunta, kuliya ko kyanwa ko mage aka zalunta, aka tsare ta ba a bata abinci ba, ubangiji ta'ala ya sa wannan matar a wuta da sababin wannan. Kai kuma kana zaluntan bayin Allah mutane waɗanda su ne suka fi daraja a cikin halittan Allah subhanahu wataala. Wa laqad karramna bani adam, yan adam su suka fi daraja, kai kuma mutane kake zalunta. Wannan kyanwa kwaya ɗaya ta zalunta aka kai ta wutar jahannama, kai ko bayin Allah mutane guda nawa ka zalunta, kuma ka ce ba za ka shiga wutar jahannama ba kana neman aljanna? Wajibi ne ka gyara halayenka. Da ka dole sai mun bar sabon Allah. Sannan ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutum yana tafiya yana takama yana jan ainihin tufafinsa a ƙasa, Allah ta'ala ya sa ƙasa ta nitse da shi. Manzon Allah kuma ya ce ƙasan tana nitsewa da shi a yanzu haka har zuwa tashin alkiyama. Takama kawai yayi da nuna isa da girman kai, aka ce ƙasa kama shi sai ta kama shi. Kai kuma kana tafiya ba wanda ya isa ya gaya maka, kana takama kana girman kai, baka sauraron wa'azi, baka sauraron kowa, an gaya maka gaskiya ba za ka saurare ta ba. To Allah ta'ala bai zai maka irin wannan ukubar ba, saboda manzon Allah ta kuma ya roƙi kar a halaka al'ummarsa. Amma kuma akwai ranar kin dillanci shine a lahira. Idan mutum yana da girman kai ba zai shiga aljanna ba. Haka yazo a hadisin manzon Allah kuma man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin lam yadkhulul janna, lam yadkhulul janna. Duk wanda a zuciyarsa akwai ƙwayan zarra na girman kai bai zai shiga aljanna ba. Yanzu kai ƙwayan menene na ƙwayan duwatsu ne a cikin zuciyarka na girman kai, kuma kana son ka shiga aljanna. Dole sai ka sauke girman kanka kafin ka samu aljanna. Tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasad. Allah ya ce aljanna mun tanade ta ga waɗanda ba sa da girman kai a nan bayan ƙasa kuma ba sa sabon Allah. Da haka ka gyara halayenka, ka cire girman kanka domin ka shiga aljanna. Ya ku bayin Allah, ya kai mumini ka kasance mai tsoron zunubansa, domin walakanta zunubi ka ɗauka ba komai bane alaman halakan mutum ne. Duk lokacin da laifi ya zama karami a idon bawa sai ya girma a idon ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa manzo Allah ya sasma yake mutum yakan faɗi wata kalma wanda shi baya ɗaukanta wani abu ne, baya ɗaukan babban laifi ne, amma ubangiji ta'ala ya jefa shi a wutar jahannama sai yayi tafiyan shekara 70 cikin wutar jahannama da sababin wannan laifin. Kalma kwaya ɗaya da ya faɗa wanda bai ɗauke ta da babban laifi ba ne, to ina ga manya-manyan laifuka. Da ka ƙaramin laifi idan ka ɗauke shi ƙarami ne sai ya girma a wajen Allah ta'ala. Kar ka duba wanda kake, kar ka duba laifin, ka duba wa kake sabawa. Allah ta'ala ne mahalicin ka kake sabawa, baka san da wanne ne zai fushi da kai ba. Saboda haka mu kiyaye ƙananan zunubai, domin idan suka haɗu to suna halakar da mutum gaba ɗayansa. Anas bin Malik yana cewa haƙiƙa ku kuna aikata wasu ayyuka wanda idan ku kuna ganin su ba su wuce sirantan gashi ba, amma mu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna lissafa su daga cikin manya-manyan laifuka masu kashe mutane. Sannan mutuwa ta saukar ma wato Muhammad bin Munkajir, sai fashe da kuka, sai aka ce ya kake kuka, sai ce wallahi ba wani laifi nayi ba wanda na sani cewa na yi shi ba, sai dai kawai ni ina tsoron kar ya zama na yi wani laifi wanda nake ganin sa karami ne amma shi babba ne a wajen Allah ta'ala. Da haka Allah zai iya kama ka da laifin da kake ganin karami ne, shi kuma sai Allah ta'ala ya zama babba ne. Ka lura da ko da rayuwa irin na dan adam, kana tare da mutum za ka mar wani laifi bai damu ba, amma kai wani karami sai ka fusata shi sai ka ga ya dauki mataki a kanka.
to ubangiji ta'ala yakan kama mutum da sababin laifin da yake ga ba laifi bane. Amma in ka ɗauki dukkan zunubai masu girma ne, kana tsoron Allah ta'ala, in kai zaka tuba zuwa ga Allah ka yi istighfari, ubangiji subhanahu wata'ala sai ya yafe maka. Abdullahi bin Mas'ud yace mumini yana ganin zunubansa kamar yana zaune ne a ƙarƙashin wani katon dutse, yana tsoron kada dutsen ya faɗo a kansa. Haka yake ganin laifuffukansa, kullum cikin tashin hankali yake. Amma fajiri shi kuma yana ganin laifuffukansa kamar wani kuda ne zai wucewa akan hancin sai haka ya kaɗe shi kawai, bai ɗauki laifuffukansa wani abu. Saboda duk wanda yake ɗaukan sabon Allah ba komai bane, alaman fajiri ne. Wanda yake ɗaukan sabon Allah da girma shine mumini bawan Allah. Shi yasa Imam Shafi yake cewa ka je ka bar kowane irin laifi babba da ƙarami, ka dinga kaffa a rayuwanka, ka dinga tafiya kamar kana tafiya a hanya mai kaya, zaka duba inda zaka sa kafarka. To yanzu kana hanyar lahira ne, kowace zaka iya mutuwa, ka dinga duba wani aiki ne zaka yi zaka samu tsira gobe kiyama. Ka kiyaye dukkan aikin da zai shigar da kai wutar jahannama. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ku wanda kai imani ku ji tsoron Allah, mutum ya duba wato ainihin wani ayyuka ya gabatar na alkhairi domin gobe kiyama. Ku ji tsoron Allah, Allah ya san dukkan abin da kuke aikatawa. Ya ku musulmi, lalle barna wato ta bayyana, ko kuma tasirin zunubai da sabon Allah sun bayyana, ga fitintinu, ga masifa, ga girgizan ƙasa, ga haɗari, ga tsoro, ga tashin hankali a ko'ina. Wa'innan wazuzzuka ne da tinatarwa. Ubangiji ta'ala ce da yawa muka halakar da alƙariya waɗanda mutanen garin suke sabon Allah, muka halakar da su, muka sake halittan wasu mutanen bayansu. Ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana jinkirtawa mai sabon Allah har sai lokacin da ya zo kama shi, ya kama shi kuma ba zai kubuce masa ba. Allah ya maka talala, ya barka kai ta sabon Allah, ya dinga baka ni'imomi da dukiya da ɗaukaka da shugabanci, sai rana guda sai zai kama ka kuma baka yi saka kubuce masa ba. Manzo Allah ya karanta wa kazalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatu. Haka Allah yake kama mutanen gari idan ya kama su a lokacin da suke zalunci, ma'ana suke sabon Allah, Allah zai kama su mummunan kamu. Shi yasa ce inna akhdahu alimun shadid. Kamun Allah mai radadi ne sannan kuma mai tsanani ne. Ya ku bayin Allah ku sani, hakika shi wato masu sabon Allah yana riskan dabbobi da bishiyoyi su yi laifi har su zo da sababin wannan laifin nasu su mutane, har dabbobi su dinga cutuwa, duwatsu suna cutuwa, bishiyoyi ma suna kokawa, yan adam suna sabon Allah, muna shiga bala'i da masifa. Kamar yadda manzon Allah sun ake cewa idan bawa fajiri ya rasu ko ya mutu, sai bayin Allah da garuruwa da bishiyoyi da dabbobi gaba ɗayan su sai su huta daga gare shi, murna suke yi cewa wane ya mutu, saboda akwai bala'i da masifa da suke shiga da sababin sabon Allah da yake yi. Saboda haka ubangiji ta'ala ya ce mu bar ainihin laifuka na zahiri da na baɗini, domin tabbar waɗanda suke aikata sabon Allah za a saka musu da abin da suka kasance suna aikatawa ranar alkiyama. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mu amfana da abin da muka ji, Allah ya mana albarka gaba ɗaya, ya sa mu amfana da dukkan wa'azuzzukan da suke cikin alkur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ibadallah, inna Allah amarakum bi amrin بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته وثلث بكم أيها المؤمنون وقال عز من قائل يا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك وعنم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي أبي الحسنين وأنا معهم بمنك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين اللهم أرنا الحق حقا